الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه wamanta bi ahun bi isanin ila muddin amma ba da yi hauwa ni lankin wata fi kara gandun ya yi gallugallu kobe na a sufahanihu wata’ala ahibbatifillah lanki uwa girin da na ani jaman can lembaraje جمن تلّنّا غمي دوندي دي كن واجب نيا كما وَلَّانِي أبراجن غبني أبراجن دم بنتن علن سبحانه ولذلك خيفار تورا عليه الصلاة والسلام أتي صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفزي بسبع وعشرين درجة رواه البخاري ومسلم خيفار عليه الصلاة والسلام أتي جمان تلن ومسيد دي أبرا جنن بونو دينا تبانا أتي درجة نيري بخاري دو مسلم ياند حديثك كهلا إخواني جنقك وكوينوي nanti jamanchalle abarajen nyampugo mugasiri ɗi nantabananchalle warni jamanchalle hwani hokeɓe allahu subhanahuwataala aga barajen lagana aga gabonɗini aga barajen lagana aga dampini musir janka kea koyoyi nan yug hore ancalli ɗigrani minna kenni jamamisiɗu yayi Walizalika za lika salatu ko ta nyo ina daga kata a ni gantari ni jaman chali ina yamarin din dabar tiya ina laga mani ina buyi walakin manuhan da haifarinka ba gole salatu

na ayim medi kancuaraga na kuncubuyu domeya ankem makatukaɗin na kawa na nyamanilakharai jankayihuwani jaman misiɗun tokke ian balauwani balau keɓe manibemana ahorengan yugu hore anna to anchalle dingiran ni mina farlancallonga kenne bemana jaman misiɗu yaai an ma ya a nan kawa a nan calli bi na ikon penya yi ya hare gana salle konfin nan gabanta daga dinan ta gana daga min na misidi a mai yi horin ta kawa an na farlaut na ken calli an kandi ma lojuro ganta watte makon annan kawo annan fami annan daga salimi na a gani misidu Ehwani, nanyi Masala, nga debe yugo, ya yi ihuwa ne otu akwai na yanayi tsoro gana yi ha wadda yi rai hakun ga dabe ya a mahoro. Me su sali ne ti kara yi shaitan awamane a wasan gana ta hai na ne dabe no honda har hagana haga yi yin mu walla hagana yi yin hammi hana misidin mundu minna bi mana da beke na hundu na misidin mundu amanan ma nan firma haganar tagayi bana da barilaw misidin mundu haga da dingira kita har haga na sangal yayi orai na birin cikin dai haga da tikiti dudanga misidin awanya awanyana hada ga mara awanya hada ga izan hagana ni dabe na hundu har hagani yin muhalle wallaye musu kyaye ha na dinkiran mundo ha ha birin jigin dai tikiti mani aganimi daga salmin na daga sallino ma ke su awanya na sababin a na idan haga maki haɗa kana ha na tunanti junubu kware-kware-kware na mana ana hakan ma idan ikuwa dabe da bani mebanin hatika idan har a gana masana hakun ga dabe kware-hari har a kunda bai islamini mani mai hawakka kundai misidan ta hamakano haini na dingira yugon mundo hana hana farla su gana kinye hana daga minyi na o nya hana bi mana hana salle har a ganin dibi warni wakati na nga telle dabe kore kui an na silami ni iwa bi mana kunda yogoi ani a karche ya igabunni igabon mai bayanin su hammin ta yi wani da wani jaman izan hagana ne kunda ya ya hannan banka hannan khana hannar dunyiranmunda dunyiran kebe haga mana haga jaman calle da bari nun ya na misiri ikuwa jaman calle toke anagili munahika kun tagomancin ya yi wani jaman calle abarajin nuha ihoke bai na wali zalik فالنت عليه الصلاة والسلام أتي من خرج من بيته متطهرا إلى الصلاة متطهرا إلى صلاة مكتوبة فأجره كأجر الحاج المحرم خِفَالٍ عليه الصلاة والسلام أتودا يم بيغنا بمانا إكم بندي من كنغن بمانا أغلى سلجي Aga tenga tun a farlan ma challe fallon hijja calle kenya barajin man kenya barajin nada Janka da koyo nanti na tip jaman callen baraje hani ho kebe akwalin gani allanin a subhanahu ta'ala warni an kyan gana salle jin hutu dingira kebe Anggandeng ranganda saling mutun nganganda gemisi dengan anganda zaman chalin chalino hija na kebe gana mu aga baraja bekit Allah Subhanahu Wa Taala na keme baraja utaga mana gak kena hadis ke sahantni. Muhdhis Muhammad Nasrudin Al Albani, rahimahullahu Taala, ada hadis ke tafsir. jan haihuwa kewa ko ino jaman calle abarajen koren ni mai hammi annan calle jirage gilli mana an dinira naa ma'ana daga miside nan daga salli jirage nuna asirin ni abarajen koren ni mai yamme kebe ga salle jirage gilli dinira nan daga miside nan punga funganga izan on daga salle misidun da

إذن المهم إخواني جمان تل النهاي هو كيبي ولا لين تو آغاني خير دون كونغاي وميهرين كتا من يبمانا كتا جمان وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته